Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha ta AY Sadiq TV. Idan zuwanka ne na farko wannan tasha mai sauraro, ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa yadda za ka samu damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To mai sauraro, dan Allah ka tsaya ka ji wannan cikakken bidiyo ga baki ɗayansa domin samun asalin gundarin labari akan mutuwar shugaban 'yan Boko Haram Shekau. To mai sauraro, wayannan 'yan ta'adda dai sun samu rikici ne a tsakaninsu wanda har ya jawo rigima ta afka a tsakaninsu, aka samu mutuwar shugabansu mai suna Abubakar Shekau. To mai sauraro, domin jin asalin gundarin labarin nan, ka biyo mu a tashar nan ta AY Sadiq TV, ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawa yadda za mu dinga sanar da kai sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar AY Sadiq TV. Yi sauraro lafiya.